jama'a gobir da katsina mun san matsalolin da wannan gunduma ta yi fuskanta zan gai tunda Allah da ikon shi ana ga samun dokaka, ana ga samun sauki. Matsala ta farko ita ce ta tsaro, amma da yardar Allah mallamai da sarakuna da sun ka kama ana ta addu'a kullum dare da rana, sojawa da sun kai tsayin daka. Yau ina ji abin nan ya bar zama, ya bar yin tasiri, yana gajiya da baya, kuma da raida Allah karewa zai yi kwata-kwata wadda ko kayan ka aje wasu ba wani zai zuwa ya ɗauke su ba, bale ya tare hanya, bale ya shigo gari ya yi satan mutane wadda ake sata dabba, bale ya zo ya tari dabbobin wani da ya yi shekaru da shekaru da wani bi na gado ne ma ya tahi ya saida su a walakaice. Wannan muna tsammani tsayin dakan da jami'an tsaro sun kai da addu'a da ake gayi mallamanmu da sarakunanmu da ku duka 'yan ƙasa za mu ganin ƙarshen shi. Gwamnati ya ɗauki matakai, zai ɗauka soje, ya ci gaba da ɗaukar soje wadda in ya kai a kawo soja ko ina, in ya kai a kawo soja ko ina za a kawa su insha Allah, wadda wani bai tasowa da wata gunduma ya shigo ƙasarmu da niyyar cuta don yana riƙe da bindiga, tun da bindiga zai gani tana fuskantar shi insha Allah, kuma na san muke da nasara don muke bisa hanyar Allah insha Allah. Bayan an ɗauki soje, matasa ga sunan kuna jinsu, in an ce soja ko matasa ne, 'yan shekara 20 zuwa abin da ya yi sama zuwa wajen 25, matasa ga sunan yau in an ce ɗauka za a yi 40,000 ana samun sunan wurin ka a wace. Sannan mun ɗauki soje, mun ɗauki jami'ar tsaro, mi zai kamata a yi, a ba su horo, a sai musu makamai waɗanda za su aiki su kare ƙasa, su kare 'yan ƙasa. Wannan insha Allahu shi ma zai tabbata da raidar Allah. Abinci kun gani bana da bara ba a ce ba gwamnati mun karye a ɗora mu, shi ne ga nasaranci ana cewa period de soudure. An samu na wannan cikin ƙwaƙwalwa don kanmu dogara da Allah, mu dogara da kanmu. Mun mai da kanmu marayi 'yan bara, da lokaci ya yi sai a ce gwamnati mun karye a ɗora mu. Gwamnati shi kuma yan abin da ke gare shi a sai hatsi sako jika 25, a sai da maƙyan ƙasa jika 13, wani bi a raba. To Allah ya raba mu da wannan nauyi, shi ya sa damanar bara da damanar bana Allah ya sa musu albarka, kuma muna jin Allah zai ci gaba da sa muna albarka cikin damanin nan mu masu zowa insha Allah, in dai mun rike adalci da gaskiya cikin aikin da muke yi kullum. In an ce adalci ba shugabanni kawai ne ba adalci, ɗan ƙasa ma ya yi adalci ga ƙasar shi, tunda akwai alhakin ƙasar shi bisa wuyan shi. Yanzu da jiratawa na hito yal makka wagga da kun ka sani, yal makka bana ton 23,000 sun kai cikin wata 8 sun ka saida su. Ita kawai yan makka wannan hiye da miliyar 2 sun ka saida na yal makka. Mai wannan arziki ina zai yunwa. Na tardo Kabiru 7 ya fara taye shinkafa, ya ce mai alhamdulillah, na ga sakuna, na ga masu gujiya, na ga masu wake, na ga masu banan, ayaba ko tule-tule ga sunan, babu zancen yunwa, yunwa ta ƙare. Kiwon lahiya sai asik 15 za a yi nan, ba wani abu ba don kula da lahiya. Akwai hospital de reference, an yi
wurin da za a sa na'ura wadda cuta komi karamcinta cikin jikin ɗan adam za ta gwadowa ta ce ga cutar da ke gare ka ga inda take cikin jikinka, yanzu abin da ya kamata a yi cikin sauƙi zai zo wa. Kenan akwai matakai da an ka ɗoka insha Allahu